MTN Award. Karo na farko a kasar Niger. Niger babbar kasa mai alfarka. Take da tarin ci gaba da kaunar junar su. MTN Award. Karo na farko a babbar kasa Niger. Shahararren matashin mawakin Hausa mai suna Hamisu Gazawa, haifaffen garin Gazawa na jihar Maradi dake kasar Niger. A cewar mawakin, ya fuskanci kalubale iri-iri tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan gasar, amma cikin hukuncin Allah daga ƙarshe ya samu nasara kuma ya lashe kambun yabo na Sahel MTN Award. Ya samu nasarar zuwa na daya a gasan da ya gabata na Sahel MTN Award. Muna masu taya shi murna. Wannan wasa da za a yi shi ranar 29 zuwa 30 ga wata a Naukurus Park dake garin Maradi. Sannan kar ku manta kamfanin tafiye-tafiye mafi inganci, wato Salim Transport, su ne suka dauki nauyin kawo muku wannan wasan. Domin ƙarin bayani, ku tuntube mu a wannan lamba kai tsaye a WhatsApp +234 813330 1015. Sahal MTN Award. MTN Award, farko a babbar kasa Niger.